أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo da masu sauraro, kamar yadda muka yi muku alƙawari a wannan tasha tamu, za mu dinga kawo muku karatuttuka da wa'azuzzuka da muhadarori wanda manya-manyan malamai na ƙasarmu na Najeriya suke gabatarwa a mabambantan wurare. A yanzu haka muna tafe muku da wani raddi ne wanda Ibn Muhammad ya yi ma wani malami, inda ya fito ya bayyana cewa maganganun da ya yi na cewa bai yi makaranta ba, wannan magana ƙanzon kurege ne, ƙage ne da kuma yarfi da yake so ya masa, da kuma nuna hassada da yake ƙoƙarin nuna masa, inda a wannan bidiyo ya fito ya nuna wasu shaidu wanda suke tabbatar ma cewa lallai ya yi wannan karatu. Mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu so da mu haɗa ka da wannan mu sada ku da wannan bidiyo domin kai ma ka gani ma idonka kuma ka ji wa kunnuwanka. Amma kafin nan muna roƙon ka, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha tamu, da ka daure don Allah ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha tamu mai albarka. Ga bidiyon za mu sada ku da shi kamar haka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce a cikin littafin sa mai sarki, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Allah yake cewa ku mene, idan fasiki ya zo muku da bayani ku yi bincike. Duk girman mutum, ko wane ne shi, duk matsayin shi a cikin al'umma, in ya zo da magana bincike ake yi. To wannan Sheikh Muhammad Al-Khamis ne, kowa ya sunan shi, ya fito ya yi fasikanci, ya zama makarici a idan duniya, kuma ya ji kunya, kuma ya mana ƙarya, kuma Allah ya tsine masa albarka. Allah ya tsine masa albarka. Wallahi tallahi baka yi ba, ka ji kunya. Kai kake kata da mutane alkur'ani fa, amanan addinin mutane sun dauka sun sa shi a hannunka, ashe kai fasiki ne, fajiri ne, makaryaci ne. To Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka. Ka zo kana ta ƙarya, ka ce ba mu yi makarantar ba ma, ba mu yi kaza ba, mu yi kaza ba. To jama'a da yawa sun yi magana, to abin da ya sami magana guda ɗaya ne. Wallahi mutane suna ganin ka da kima da mutunci. To idan na bari bidiyon aka ci gaba da yaɗawa, kiman ka ne zai zube a ƙarshe. To gwaran maka tambayi ko Allah zai sa ka ji tsoron shi, ka dawo ka jinya wannan ƙaryan banzan da kake kana aikata kana yi. Yanzu wannan ita ce ID card ɗinmu na makaranta, kowa yana gani, ga ta nan, ga shi nan ID card ɗinmu na makaranta ke, wanda kuma za mu ɗauko hoton shi mu sa kowa ya gani. Sannan na biyu, ga maddojin da muka yi a makaranta, ga shi nan kowa yana gani, ga ta nan dai da abun nan ɗin azar, ga ta nan. Wannan duk takardun da muka yi ne a karatu a cikin azar, a cikin kulliya usuluddin. Amma malam da girman ka, kai da haka ake kokarin Sheikh Jafar din? Tafsirin alkur'ani kake, amma kaga kana fasikanci, kana ƙarya. Ina za mu ji yanzu al'umma idan zama malamai masu tafsirin Qur'ani su ne fasikai a cikinmu, su ne fasikai makaryata a cikinmu, al'umma na addinin mu zai ji. Kuma wallahi ka ci amanar su malam Adam, wallahi ka ci amanar su, ka ci amanar su. Allah ya shirye ka, Allah ya sa ka dawo, Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka. Ni ma ka mamaki, mutane da yawa suna ta cewa magana ba su magana ba, to amma na bari in bidiyo ciko da yaduwa, Allah za ka zubar da kimanka da mutuncinka ne. Mutane suna maka kallo cewa ka zo kana musu tafsirin alkur'ani mai girma, ashe kai fasiki ne, makaryaci ne. Wallahi tallahi ku canja hali, ba dole sai kai magana a kaina ba, ka ci gaba tafsirin ka yafi maka. Sannan malam, muna tambaya da Allah, Allah malam ka gaya mana, me hukuncin malamin da bai yi azhar ba, ko kuma me hukuncin malamin da bai yi jami'a a duniya kowace ga ciki ba, kuma me hukuncin maganarsa, yi maganarsa za a ɗauka ko ba za a ɗauka ba. Mun kamo kalubale da ku da malaman ku gabaki daya, kuna sa mutane shirka, dalili ku gaya mai me dalili za a shirka da lalura ko maslaha,
kun kasa karatu. Sai dai wannan ya fito ya ce boko haram ai ba hujja bane, wannan ya fito ya ce bai azara ba, wannan ba hujja bane. Duk ba shi ake bukata in Najeriya suke so su ce, yan Najeriya su ga sun waye sun dai